Uzaifa, kawo mu ruwa a buta da tabarma. To baba. Yanzu nan kai maza. To. Yawwa yaran kirki ka iso shimfiɗa min anan. To baba. Yawwa shimfiɗa. Shimfiɗa. Yawwa. Naka yana gida ko ya fita. To sa ne maza ka kira mun sai. Yi maza. Baba gashi nan ina zuwa. Yawwa to Uzaifa alama albarka. Amin. Gane baba gane na zo. Abin da yasa na ce kanin ka ya kira ka Uzaifa, na kira ka ne akan shigulolin rayuwa, ka san ita duniya. Yanzu an daina kiwon dabba kiwon mutum ake. To mama. Ko ba gaskiya ba, saboda haka abin da nake so ka natsu ka rike yan uwanka saboda bayan ba ni da rai ni yanzu kaga tsufa ya riga ya ci ni sosai. Bayan bani da rai ka kula ka rike kannanka dan Allah dan annabi dan san ma'aikin Allah. Ka ji ko ka kula abba. Saboda ita rayuwar nan yau in ba ni wanda zai faɗa ma gaskiya kaga ba wanda zai kula da kai ko ba gaskiya ba. Saboda karin mutum bar muku dukiya ka zo kai taya mahema kana higo da yara yan mata dan isra da kwalelan kai. Kar kai mun irin wannan dan Allah dan annabi ka kula da yan uwana ka kula da danginka. Kannan naka ka rike su kai kuma Uzaifa. Kana ji na ko duk abin da ya ce kai masa na albarka. Allah ya muku albarka, Allah ya yi muku albarka, a tahi a kula. Mama ni fa ina da magana. To maganar ta mece ce abba? Mama ni ina so gaskiya aure nake so a man aure gaskiya. Yanzu abba ka kalli ido na, ka kalli gemu na ka faɗan min aure kake so. Nan na kai ka gurin abokina Wambai a Kano. Na kai ka makarantar allo, ka je ka haɗu da yara 'yan zamani suka ruɗa min kai kuka wuce Legas. Yanzu kaga askin da ka zo min a danko ba akan ka zo ka ce min aure kake so. To abba ni yanzu ba zan ma auren ba na faɗa ba zan yi ma ba ato kaga ɗin iskan yaro dai har ina magana kofar ya tashi gaban wuri tashi ka tafi aikin banza. A'a wancan ba abba ba nike gani sani ka zo ina kiranka ka zo yanzu nan ina jiranka wancan kuma wace ce? Yanzu abba abin da nake ji a duniya ban gaskata ba sai yau ina kofar gida ina lazimi ka taho ka wuce da ya budurwa a kan ido na abba fi sabilillahi ka kyauta kenan. Ni lokacin da ka auri mama na ni na san abin da kai ai ni ban san na ka sha lokacin da ka auri mama na ka gani ni ban sani ba ai. Iko sai Allah.